تكبير، الله أكبر الله أكبر، كلنا أحمد يا أبا أحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العظيم. Inna tuno da waƙar zazzauƙyalle su Zaria a watan maulidi ta'addancin da Buhari ya yi mana. Inna tuno da waƙar zazzauƙyalle su Zaria a watan maulidi ta'addancin da Buhari ya yi mana. Inna tuno da waƙar zazzauƙyalle su Zaria a watan maulidi ta'addancin da Buhari ya yi mana. Ya malla sharika kaga abin da Buhari ya yi mana. Sojoji da bindigogi ya turo su zo mana, su yi ƙaryar da mun tare hanya sannan su far mana. To haka dai ta faru ran Asabar suka zo Husainiya. Inna tuno da waƙar zazzauƙyalle su Zaria a watan maulidi ta'addancin da Buhari ya yi mana. Sun zo ne da bindigogi kai kace mukawama, su ko ’yan uwa suna ta faɗin labbaiki Fatima. Nan suka zagaye Husainiya suka ce da su kuma duk su fito kafin su fara kisa ya faru Zaria. Inna tuno da waƙar zazzauƙyalle su Zaria a watan maulidi ta'addancin da Buhari ya yi mana. Sai takabir kawai yake tashi kowansu ya dake, wasu na lazimi da salloli Allah faɗi suke, wasu na kabbara waɗansu suna mahadi ina kake, don sun san kashe su yau za a yi a cikin Husainiya. Inna tuno da waƙar zazzauƙyalle su Zaria a watan maulidi ta'addancin da Buhari ya yi mana. Bayan sun kashe mutane sai suka bar Husainiya, yanzu gashi sun shigo gyalle su suna ta fariya, sun yi shiri kamar waɗanda suke santa da duniya. Tankoki bama mai ranar sirru da Zaria. Inna tuno da waƙar zazzauƙyalle su Zaria a watan maulidi ta'addancin da Buhari ya yi mana. Sun kashe ’yan uwa da ba adadi kafin su zo gashi, ranar sun gwada wa Allah su ne masu jin kishi na jini. Muminai waɗanda suke son taimaka mashi, kwanya ke zuba a ranar Karbalatu a Zaria. Inna tuno da waƙar zazzauƙyalle su Zaria a watan maulidi ta'addancin da Buhari ya yi mana. Bayan sun gama da kowa sun ka shigo cikin gida, Sidi Humed da Sidi Hamad ‘ya'yayensa su shida, ga matarsa Umma Zinat sun harbe ta Sajida, wacce ta fara sanya hijabi faɗin Nijeriya. Inna tuno da waƙar zazzauƙyalle su Zaria a watan maulidi ta'addancin da Buhari ya yi mana. Da ‘ya'yan halali ne su da ba su harbi Umma ba, domin ta zamo sila na suturta uwansu har uba. Can kuma Sidina Sujuda shi ma ba su bar shi ba, sun harbe shi ne Imamu jikan khairu anbiya. Inna tuno da waƙar zazzauƙyalle su Zaria a watan maulidi ta'addancin da Buhari ya yi mana. Mai da'awa a zo ga addini kuka yi wa raunuka, bai taka ba bai kashe ba amma kun kamai haka, kuma kuka turo Imam Abaro jikan na Sadiqa. Ya Allah la'anci wanda suka yi wannan a Zaria. Inna tuno da waƙar zazzauƙyalle su Zaria a
watan maulidi ta'addancin da Buhari yayi mana. Nan zan tsaya a nan ya rabbi ka hallakar da su, tun daga kan Amerika su Buhari ka dammarar da su, dukkana su rayuwar daɗi kunci saka musu, mu kuma rabbana ka ƙarawa maulanmu lafiya. Inna tuno da waƙen Zazzau yalle su Zariya, a watan maulidi ta'addancin da Buhari yayi mana. Bismillahir Rahmanir Rahim. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون صدق الله العظيم. Inna tuno da waƙen Zazzau yalle su Zariya, a watan maulidi ta'addancin da Buhari yayi mana. Inna tuno da waƙar Zazzau gyalle su Zariya, a watan maulidi ta'addancin da Buhari yayi